Zara, wani mai sa'a ne saurin sai ya zuciyar ƙawata waye shi kuma a ina yake? Ban san ki ba. Ban sa ina zan ƙara ganin shi. Kuma ban taɓa ganin shi ba. Ta za ki fara soyayya da mutumin da baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, baki san kuma a inda za ki ƙara ganin shi ba. Zara, ko dai kin yi da mu ne? The best of best production Kudin makaranta ne kawai? has brought to you a story containing love, sadness. Salim, ina son ka. Zuciyata ta mutum ɗaya ce, ita ce Farida. Salim, wace ce ita da har zan baka soyayya za ka ki karɓa akan? Gidan uban waye? When you love so quick and easy, it's called hemophilia. And when you love someone and his heart belongs to someone, it's called unrequited love. So, there is labari zana baka kan tsari soyayya na binta na shirya. Labari zana baki kan tsari soyayya na binta na shirya. Ba na so ki, ba na ƙaunar ki. Sai ka so ni ko ka ki ko ka so wallahi. Tun da nake ban taɓa ganin mace mara zuciya kamar ki ba, Zara. Ban taɓa neman wani abu na rasa ban fara kuma ba zan fara a kanka ba. Muna da cece. Budurwar shi ce. Abin da idanuwa na suke gane min da abin da kunnuwa na suke ji min. Haka ne? Jiya ne tana gaya maka wai saurayin a gabana. Ba haka Ka ga sa kar ka ƙara min magana. Na san komai na ji komai. Wata nake so a kashe. Inna lillahi wa inna ilaihi. amma magana a kashe ta bai taso ba. Ba, mijin tana rayu ba zai so ni ba. Ni kuma ba zan taɓa bari ta mutu. Ni kuma ina da waɗi da rassa za su yi ma. Kai ku tsaya da Allah, ku tsaya. Ba za a kashe ta ba, kuma ba zan taɓa da wani ya kashe ta ba, kuma ni ba zan kashe ta ba. Ni ba ina son yarinyar nan. So, there is Alhaji. ‘Yan mata, kawai ki ba mu haƙinmu, kowa ya kama gabansa. So, there is Gaskiya ta fi ƙarya ja mu je gaba. Shugaban ƙasar masu sayar da magani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba, dan uwa musulmi, a sunana Dr. Hassan na Usaini, wanda yake ba da magunguna na gargajiya tare tsohon namu. Sannan kamar da kuka ina daga wannan magani na ruwa, wato samfur ne. Sannan muna ɗauke da kuma na garinsa kamar haka. Shi ma samfur ne, muna da su da yawa, amma mukan ɗan nuna samfur saboda a fahimce mu. Ko lalura irin na sanyi mai sa kurajen jiki da ƙaiƙayin jiki da ƙaiƙayin matsi da sauransu, ko jiki yana kuraje. Sannan muna ɗauke da maganin basir wanda yake kumbura ciki, ko mai sa zafin ciki, ko mai fitar da jini, ko basir mai sa ba haya a ga jini. Kamar aji an ce basir mai tsiro shine mai kurji a gefen dubura. Sannan kuma na biyu muna ɗauke da maganin sanyi, kamar sanyi mai sa tari, ƙaiƙayin jiki kamar da muka faɗa, ƙurajen jiki, ko ƙafa ta kumbura ya riƙe ma, sanyin ƙashi wanda bature ke kira da rheumatism, ko sanyin mata gonorrhea, kamar idan mace tana al'ada ma da tana ɗaurewa, ko kuma a ce duk wata zai yi ba ta ga ainihin al'ada ba, to ana iya mana tambaya. Haka zalika muna ɗauke da maganin da idan aka ce ga mace ba ta samu juna biyu ba, ma'ana ba ta haihuwa, to muna kan yi ƙoƙari da yardar Ubangiji dan abin yarda ce ta Allah. Allah ne ya lamunce da haka, sai mu bada kuma sai Allah ya biya bukata sai ga an haihu. To shi ma muna bayarwa bi iznillahi ta'ala. Kaji mutum ya ce yana da ciwon olsa, wanda ita olsar nan tana sa ciwon kirji, zafin kirji, da ciwon baya. Wata olsar ma takan sa wani bawan Allah ji cikinsa yana ciwo. Lallai olsa tana sa ciwon ciki, da dama sukan ce wai olsa na sa ciwon ciki, gaskiya ne. Tana sa ciwon baya, tana sa ciwon kirji, kuma tana sa ciwon ciki. To idan muka ɗauki maganin olsa muka baka, insha Allahu ta'ala Allah zai raba ka da olsa. To muna ba da maganin typhoid mai kyau, saboda mu itace ne muke amfani da su da wasu sinadarai domin taimakawa lafiyar ɗan adam. Don haka muke ce muku idan muka ba ku magani,
muna da su kala-kala. Wannan samfur akwai na ruwa, akwai na gari. Na ruwan ma ba kala ɗaya ba ne. Kamar mai ciwon siga, diabetes, muna ba shi galan ɗaya ne. Kamar wanda yake da hawan jini, muna ba shi galan ɗaya ne. To don saboda haka yanayin cutarka, yanayin maganin za mu ɗauka mu baka. Don saboda haka in Allah ya sa kana bukata 070-491-82155. Sannan muna da branch a Kano, Rijiyar Lemo. Haka zalika muna da branch a Kaduna, da ce a Rigasa. Kamar yadda nace muna da branch a Katsina, wato Sabuwar Unguwa. Kamar yadda nace ko muna da branch wato ainihin a Abuja, Jabi Park, ma'ana Jabi Gareji. Sannan muna da shi a Zumarok, daidai katon dutsen nan Zumarok. To ga lambar waya 070-491-82155. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya mana jagoranci. Sai mun ga maganin Dr. Hassan na Usaini, magani mai inganci. Na sha, na warke, na kuma sha, na ji daɗi. Don haka ina kira da ke, da kai, da mu gabaki ɗaya mu sha maganin Dr. Hassan na Usaini don inganta lafiyarmu. Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar masu sayar da magani. Ka azabtar da ni, ka cutar da ni, na yi da na sanin auren ka ban san za ka yi haka ba. Mugun miji ne, mugun miji ne.
wato ma bacci yarinyar nan take yi, ni kuma ta bar ni cikin bala'i da sabon Allah. Wato ma zuwa kika kwanta? Ya mutar dan Allah kai hakuri karka da ke. Wallahi sai na bige ki. Wallahi yau sai na hushe fushi na akan ki. Ko menene ke ce sila? Sai na miki tuka yau sai in ga wanda zai kwace ki a gidan nan. Yau a gidan nan ni da ke. Dan Allah ya mun fitar kai hakuri karka da ke ni dan. Wallahi sai na bige ki. Dan Allah kai hakuri ya yi mun fitar kai Allah. Ya mun fitar ya. Dan Allah ya mun fitar kai. Ummi! Kwantar da hankalinki, kwantar da hankalinki, samu nasuwa kin ji? Shin me yasa zan mata haka? Ko ba komai na san ina ƙaunarta, amma ko ma menene na san laifinta ne.
ina ne nan ka kawo ni? Ina na kaki? Ina na kaki? Me haka kake wasa? Wa'alaikum salam. Lafiya ko kira ni? Na san baka san ni ba, amma ni na san ka. Kuma na san duk matsalolin da kake fuskanta tsakaninka da matarka. Matata? Don me kake nufi? Ware kuwa. A takaice dai na so in gaya maka abin da ke tsakaninmu ne domin na sauke duk wani nauyi da haƙƙinta da ke biyata. Da farko dai sunana Hamza, kuma ni ne saurayin matarka. Zara, wani mai sa'a ne saurin sai ya zuciyar ƙawata waye shi kuma a ina yake? Ban san ki ba, ban sa ina zan ƙara ganin shi kuma ban taɓa ganin shi ba. Ta za ki fara soyayya da mutumin da baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, baki san kuma a inda za ki ƙara ganin shi ba. Zara, ko dai kin yi gamo ne? The Best of Best production has brought to you a story containing love, sadness. Salim, ina son ka. Zuciyata ta mutum ɗaya ce, ita ce Farida. Salim, wace ce ita da har zan baka soyayya zaka ki karba akan? Gidan uban waye? When you love so quick and easy, it's called hemophilia. And when you love someone and his heart belongs to someone, it's called unrequited love. So, there is labari zana baka kan tsari soyayya na binta na shirya. Labari zana baki kan tsari soyayya na binta na shirya. Ba na so ki, ba na ƙaunar ki. Sai ka so ni ko ka ki ko ka so wallahi. Tun da nake ban taɓa ganin mace mara zuciya kamar ki ba, Zara. Ban taɓa neman wani abu na rasa, ban fara kuma ba zan fara a kan ka ba. Muna da cece. Abin da idanuwa na suke gane min da abin da kunnuwa na suke ji min haka ne? Jiya ne tana gaya maka wai saurayin a gabana. Ka kasa kar ka ƙara mu magana. Na san komai, na ji komai. Wata hankin su a kasu. Inna lillahi wa inna ilaihi. Amma magana a kashe ta bai taso ba. Ba, mijin tana rayu ba zai so ni ba. Ni kuma ba zan taɓa bari ta mutu. Ni kuma ina da haƙƙi da zan sa za su yi ma. Kai ku tsaya dalla, ku tsaya. Ba za a kashe ta ba, kuma ba zan taɓa da wani ya kashe ta ba, kuma ni ba zan kashe ta ba. Ni ba ina son yarinyar nan. So, there is Alhaji. ‘Yan mata, kawai ki ba mu haƙin mu, kowa ya kama gabansa. So, there is Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar masu sayar da magani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba dan uwa musulmi, a sunana Dr. Hassan na Usaini, wanda yake ba da magunguna na gargajiya yare tsohon namu. Sannan kamar da kuka ina daga wannan magani na ruwa wato samfur ne. Sannan muna ɗauke da kuma na garinsa kamar haka. Shi ma samfur ne, muna da su da yawa amma mukan ɗan nuna samfur saboda a fahimce mu. Ko lalura irin na sanyi mai sa kurajen jiki da ƙaiƙayin jiki da ƙaiƙayin matsayi da sauransu, ko jiki yana kuraje. Sannan
muna ɗauke da maganin basir wanda yake kumbura ciki ko mai sa zafin ciki ko mai fitar da jini ko basir mai sa ba haya a ga jini. Kamar aji an ce basir mai tsiro shine mai kurji a gefen dubura. Sannan kuma na biyu muna ɗauke da maganin sanyi, kamar sanyi mai sa tari, ƙaiƙayin jiki kamar da muka faɗa, ƙurajen jiki ko ƙafa ta kumbura ya riƙe ma, sanyin ƙashi wanda bature ke kira da rheumatism, ko sanyin mata gonorrhea, kamar idan mace tana al'ada ma da tana ɗaurewa, ko kuma a ce duk wata zai yi bata ga ainihin al'ada ba, to ana iya mana tambaya. Haka zalika muna ɗauke da maganin da idan aka ce ga mace ba ta samu juna biyu ba, ma'ana ba ta haihuwa, to mana kan yi ƙoƙari yardar ubangiji don abin yarda ce ta Allah. Allah ne ya lamunce da haka, sai mu bada kuma sai Allah ya biya bukata sai ga an haihu. To shi ma muna bayarwa bi iznillahi ta'ala. Kaji mutum ya ce yana da ciwon olsa, wanda ita olsar nan tana sa ciwon kirji, zafin kirji da ciwon baya. Wata olsar ma takan sa wani bawan Allah ji cikinsa yana ciwo. Lalle olsa tana sa ciwon ciki, da dama sukan ce wai olsa na sa ciwon ciki, gaskiya ne. Tana sa ciwon baya, tana sa ciwon kirji, kuma tana sa ciwon ciki. To idan muka ɗauki maganin olsa muka baka, insha Allah ta'ala Allah zai raba ka da olsa. To muna ba da maganin typhoid mai kyau, saboda mu itace ne muke amfani da su da wasu sinadarai domin taimakawa lafiyar ɗan adam. Don haka muke ce muku idan muka ba ku magani, muna da su kala-kala. Wannan samfur akwai na ruwa, akwai na gari. Na ruwan ma ba kala ɗaya ba ne. Kamar mai ciwon siga, diabetes, muna ba shi galan ɗaya ne. Kamar wanda yake da hawan jini, muna ba shi galan ɗaya ne. To don saboda haka yanayin cutarka, yanayin maganin za mu ɗauka mu baka. Don saboda haka in Allah ya sa kana bukata 07049182155. Sannan muna da branch a Kano, Rijiyar Lemo. Haka zalika muna da branch a Kaduna, na ce a Rigasa. Kamar yadda nace muna da branch a Katsina, wato Sabuwar Unguwa. Kamar yadda nace ko muna da branch wato ainihin a Abuja, Jabi Park, ma'ana Jabi Gareji. Sannan muna da shi a Zumarok, daidai katon dutsen nan Zumarok. To ga lambar waya 07049182155. Allah ta'ala ya sa mu dace. Allah ya mana jagoranci. Sai mun ga ku. Maganin Dr. Hassan na Usaini magani mai inganci. Na sha, na warke, na kuma sha, na ji daɗi. Don haka ina kira da ke, da kai, da mu gabaki ɗaya, mu sha maganin Dr. Hassan na Usaini don inganta lafiyarmu. Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar masu sayar da magani. Na san baka san ni ba, amma ni na san ka, kuma na san duk matsalolin da kake fuskanta tsakaninka da matarka. Matata? Wani me kake nufi? Ƙwarai kuwa. A takaice dai na so in gaya maka abin da ke tsakaninmu ne, domin na sauke duk wani nauyi da haƙƙinta da ke biyata. Da farko dai sunana Hamza, kuma ni ne saurayin matarka. Amma kafin hakika na so Ummi, ita ma kuma ta so ni, amma sai dai ni san da na mata ba na tsakanin da Allah, na so cikin da sai dai matarka ba mutumiyar banza ba ce, mutumiyar kirki, saboda ta ki bani haɗin kai. Har sai da na haɗa baki da kawarta ta kawo min ita har gidana kafin na cimma abin da nake. Daman shi ne sanadin da ya jefa ni cikin zargin matata, domin tun lokacin daren farko na fahimci matata ba budurwa ba ce. Shi yasa na ji na tsane ta nake gana mata azaba. A zatona matata mazinaciya ce. Wallahi sai na kashe ka. Wallahi sai na kashe ka. Wannan gani shi ne duk bala'i, duk shi ya saka cikin bala'i da kake ciki. Dan Allah ku gani.
yanzu da wani ido zan kalli ummi baiwar Allah wacce tun farkon aurenmu nake gana mata azaba. A ummi kake min haka, ina zan ganki? Na san na zalunce ki, ina zan ganki? Kukan mai ma kike mana ne? Me za ki zo ki dame mu da Allah? Na so mu gaya miki. Idan baki wasa ba, sai ranki ya bar gangar jikin ki yanzu. Kina ji na? Nonsense. Da na sani da ban fito daga gidan mijina ba, domin duka azabar da Muktar zai min farilla ce akan wacce waɗannan mutanen za su yi ma. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Na wani? Lafiya kalau, ya gajiya? Lafiya lau. Lafiya ya gida? Lafiya lau. Ya yin gidan kuma? Wallahi suna nan. Mutan gidan duk lafiya? Sai nufa. Ina fatan dai lafiya. To mu shiga daga ciki. Wa alaikum assalam. Ka dawo? Muktar. Wa alaikum assalam. Na wani ya ji. Lafiya kalau. Lafiya. Lafiya kalau. Salamu alaikum. Lafiya kuma Muktar na ji ka yi shiru? Wallahi Alhaji lafiya ba lafiya ba. A jiya mun ɗan samu saɓani ne da ummi. So bayan na tafi aiki na dawo, sai na dawo ban tarar da ita a gida ba. Sai na yi tunanin ko ta zo gida. Ummi bata zo gidan nan ba. Amma ban sani ba ko mahaifiyarta tana labarin ko ta je wani guri. A'a wallahi bata zo ba kuma ba mu yi waya ba. To kai Muktar baka kira wayanta ba? Wallahi na yi ƙoƙarin samunta a waya tun jiya ba na samunta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muktar, kar ka damu. Za mu bincika a ta ɓangaren mu, wala sa a ganta. Ta gefen kama sai ka ɗan bincika, wala sa a ganta ɗin. In ya so an ganta, sai mu zo mu same ku a yi zama, domin a yi wa tuka hanci. Ba matsala Alhaji, na gode sosai. Yawwa, ni zan koma. Yawwa. Hajiya sai an jima. Ina ka je
kuma yake faruwa. Ko gwada kira mu je ko? To, ya ke nuna ba. Ko kin shaida fuskar nan tawa? Tabbas ko zan manta da komai ba zan taɓa mantawa da wannan fuskar ba, saboda fuska ce mara daraja, mara kima. Amma na yi mamaki, ashe ba iya daraja ba ce ta rasa, hada imani. What? He don ubanki ni kike gaya ma wa'annan maganganu? Kada ki manta rayuwarki da mutuwarki tana hannuna. Sai yadda na yi da ita. Ƙarya kike yi. Rayuwata, mutuwa duk suna hannun Allah. Ba ki da iko da ita. Mugu! Mugu! Daga nan zuwa nan da kwana biyu. Ba na so cin ta shan ta ban bukatan a bata ko kofa ban yaji a buɗe bare ta ji iska ba ban bukatan shi. Ai shi ke yanda kika ci. Ina so ki sani Zi ba a faɗa da ita. Duk wanda ya faɗa da Zi ko ya rasa rayuwarsa ko ya sha wahala. Kuma ina so ki sani akan Muktar ba abin da ba zan iya yi ba. A matsayinki na me? A matsayinki na karuwarsa? Ni ko duniya ta sani cewa ni Ummi matar Muktar ce. Ja mu je gaba. Shugaban kasar masu sayar da magani. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Amma ba yan uwa musulmi mune muku barka da warhaka. Sunana Dr. Hassan na Usaini wanda yake ba da magunguna na gargajiya yare tsohon namu. Kuma wannan magunguna da muke ɗauke da su wanda bature ke kira traditional medicine. Wannan magani na gargajiya ba a Najeriya kaɗai ba a duniya ana amfani da shi, har ma wata ƙasar in ka je za a iya tambayar ka na gargajiya za a yi ma ko na bature. Sannan kamar da kuka ina ɗaga wannan magani na ruwa wato samfur ne. Sannan muna ɗauke da kuma na garinsa kamar haka. Shi ma samfur ne, muna da su da yawa amma mukan ɗan nuna samfur saboda a fahimce mu. Kuma magungunan da muke ɗauke da su na farko muna da maganin sanyi ko na ƙashi, sanyi ko mai kumbura jiki ko mai sa tari, duk sanyi na haddasa wannan. Ko lalura irin na sanyi mai sa kurajen jiki da ƙaiƙayin jiki da ƙaiƙayin matsi da sauransu, ko jiki yana kuraje. Sannan muna ɗauke da maganin basir wanda yake kumbura ciki ko mai sa zafin ciki ko mai fitar da jini ko basir mai sa ba haya a ga jini. Kaman aji an ce basir mai tsiro shine mai kurji a gefen dubura. In ka ji an ce basir mai feshin kuraje shine wanda yake kuraje a gefen dubura ƙananu, su ne ake kira mai feshin kuraje.
basir mai jini mai zubar da jini shine wanda zaka je ba haya kaga jini na zuwa, shi ake kira basir mai fitar jini, mai feshin jini da sauransu. To basir da ainihin al'amarin basir yana da yawa. Sannan kuma na biyu muna ɗauke da maganin sanyi, kaman sanyi mai sa tari, ƙaiƙayin jiki kamar da muka faɗa, ƙurajen jiki ko ƙafa ta kumbura ya riƙe ma, sanyin ƙashi wanda bature ke kira da rheumatism da sauransu ne, ko sanyin mata gonorrhea ko gashi nan dai da sauransu duk muna ɗauke da su insha Allah ta'ala. Sannan kamar idan mace tana al'ada mara tana ɗaurewa, cikin ta ne mata ciwo ko kuma a ce duk wata zai yi bata ga ainihin al'ada ba, to ana iya mana tambaya. Haka zalika muna ɗauke da maganin da idan aka ce ga mace ba ta samu juna biyu ba, ma'ana ba ta haihuwa, to mana kan yi ƙoƙari yardar ubangiji don abin ya dace ta Allah. Allah ne ya lamunce da haka, sai mu bada kuma sai Allah ya biya bukata sai ga an haihu. To shi ma muna bayarwa bi iznillahi ta'ala. Ko kuma yawa a waye gari kaji mutum ya ce yana da ciwon olsa, wanda ita olsar nan tana sa ciwon kirji, zafin kirji har da ciwon baya. Wata olsa ma takan sa wani bawan Allah ji cikinsa yana ciwo. Lalle olsa tana sa ciwon ciki, da dama sukan ce wai olsa na sa ciwon ciki, gaskiya ne. Tana sa ciwon baya, tana sa ciwon kirji, kuma tana sa ciwon ciki. Sannan wata olsa takan, yanzu kaga olsa na hana a ci abu mai yaji, tana hana a ci abu mai tsami, tana hana a ci abu mai zafi. Olsa na da wannan. To idan muka ɗauki maganin olsa muka baka, insha Allahu ta'ala Allah zai raba ka da olsa. Kuma sannan duk inda muka yi bayani in mutum bai gane ba muka ce yana iya mana tambaya, ba laifi bane. Wanda yake fama da matsala lalura kamar irin na typhoid, malaria, idan kana da typhoid da malaria wanda ke sa jiki yana ɗaukan zafi, saboda ita typhoid ɗin da kake gani yara bata bari ba, manya bata bari ba, tsofaffin ma ba su tsira ba. To muna ba da maganin typhoid mai kyau, wanda ya karba inda za ka tambaye shi zai faɗa ba gaskiya ne, ya gwada maganin typhoid ɗin yana yi. Saboda mu itace ne muke amfani da su da wasu sinadarai domin taimakawa lafiyar ɗan adam. Kuma maganin mu baya cutarwa, maganin mu me yana da inganci, baya cutarwa, amma yana fitar da cuta a samu lafiya. Sannan haka zalika duk wanda muka ɗauki magani muka bashi, mukan ce idan ya sha maganin mun yadda ya je ya test, ya je asibiti a yi mai test, zai tabbatar wannan lalura Allah raba shi, ba alfahari muke ba, la fakara. Don haka muke ce muku idan muka ba ku magani, muna da su kala-kala. Wannan samfur akwai na ruwa, akwai na gari, na ruwan ma ba kala ɗaya bane. Yawa akwai wannan kaga shi ja, sannan muna da baki, sannan kuma muna da wani kala, ga sunan dai kala-kala. Har ma a galan za a ga muna da shi galan guda, kamar mai ciwon siga, diabetes, muna ba shi galan ɗaya ne. Kamar wanda yake da hawan jini, muna ba shi galan ɗaya ne. To don saboda haka yanayin cutarka, yanayin maganin za mu ɗauka mu baka. Don haka maganinmu ba wai karabitin magani ba ne. Don saboda haka in Allah ya sa kana bukata 070-491-82155. Sannan muna da branch a Kano, Rijiyar Lemo. Haka zalika muna da branch a Kaduna, da ce a Rigasa. Kamar yadda nace muna da branch a Katsina, wato Sabo Unguwa. Kamar yadda nace ko muna da branch wato ainihin a Abuja, Jabi Park, ma'ana Jabi Gareji. Sannan muna da shi a Zumarok, daidai katon dutsen nan Zumarok. Lalle in ka zo Zumarok akwai wani ainihin masallaci daga tsallake Zumarok daga gabas, garin na yamma. To idan ka zo nan duk wanda ka tambaya ka ce Dr. Hassan na Usaini, ko yaro ko babba, ba bako bane, yasa muka ce muku Dr. Hassan na Usaini bai kasance bako ba. Haka zalika a Lakwaja ma muna da branch, haka zalika muna da branch a Benin, haka zalika muna da branch a Nasarawa. To don haka daga nan har Taraba, idan kana zuwa Taraba to muna da branch a Taraba. In ka san Bale, in kana zuwa Bale to ina da branch a Bale, ko ka zo a Garba Shedi, tima duk muna da branch insha Allah. To don saboda haka ba tsawaitawa za ne ba, kamar yadda ne muku bayani, wanda yake buƙatar mu ko yana buƙatar ganin mu, to ga lambar waya 070-491-82155. Allah ta'ala ya sa mu dace, Allah ya mana jagoranci, sai mun ga ku. Maganin Dr. Hassan na Usaini magani mai inganci, na sha na warke, na kuma sha na ji daɗi.
don haka ina kira ga ke da kai da mu gabaki daya mu sha maganin Dr. Hassan na Usaini don inganta lafiyar mu. Gaskiya ta fi ƙarya, ja mu je gaba. Shugaban ƙasar Zara, wani mai sa'a ne saurin sai zuciyar ƙawata waye shi kuma a ina yake? Ban san shi ba. Ban sa ina zan ƙara ganin shi. Kuma ban taɓa ganin shi ba. Ta za ki fara soyayya da mutumin da baki san shi ba, baki taɓa ganin shi ba, baki san kuma a inda za ki ƙara ganin shi ba. Zara, ko dai kin yi da mu ne? The best of best production Kudin makaranta ne kawai? has brought to you a story containing love, sadness. Salim, ina son ka. Zuciyata ta mutum ɗaya ita ce Farida. Salim, wace ce ita da har zan baka soyayya za ka ki karɓa a kan? Gidan uban waye? When you love so quick and easy, it's called hemophilia. And when you love someone and his heart belongs to someone, it's called unrequited love. So, there is labari zana baka kan tsari soyayya na binta na shirya labari zana baki kan tsari soyayya na binta na shirya ba na so ki ba na kaunar ki sai ka so ni ko ka ki ko ka so wallahi tun da nake ban taɓa ganin mace mara zuciya kamar ki ba Zara ban taɓa neman wani abu na rasa ban fara kuma ba zan fara a kan ka ba ina da cece abinda idanuwa na suke gane min da abinda kunnuwa na suke ji min haka ne jefa ne tana gaya maka wai saurayin tsagabana ba ka sa ka ƙara mun magana na san komai na ji komai wata nake so a kashe inna lillahi wa inna ilaihi amma magana a kashe ta bai taso ba muddin tana rayu ba zai so ni ba ni kuma ba zan taɓa bari ta mutu ni kuma ina da haƙƙi da zan sa
za su yi ma. Kai ku tsaya dalla, ku tsaya. Ba za a kashe ta ba, kuma ba zan taɓa da wani ya kashe ta ba, kuma ni ba zan kashe ta ba. Ni ba ina son yarinyar nan. So there is Alhaji. ‘Yan mata kawai ki ba mu haƙin mu kowa ya kama gabansa. So there is